Daga nan tashar Hasken Afirka TV za mu gabatar muku da shirin muna daga bayan fagen jaruman masana'antar Kannywood. Shirin muna daga bayan fagen jaruman masana'antar ta Kannywood shiri ne wanda ke kawo muku rayuwar jaruman fagen ta bayan fage. Yamma daga bayan fagen rayuwarsu zuwa ga shirye-shiryen fina-finansu na bayan fage a lokacin da suke gudanar da shirye-shiryen fina-finan nasu. A yau tashar tamu za ta gabatar muku da wani faifan bidiyo na Al'amin mai nasara a cikin shirin fim ɗin Labarina tare da matarsa Zainab a daidai lokacin da ake gudanar da shirin fim ɗin Labarina nan domin ku shakata. Muna gabatar muku da shirin daga bayan fagen jaruman masarautar ta Kano ne domin masoya jaruman masarautar ta Kano da masoya kallon shirye-shiryen fina-finan Hausa suna so su rika ganin yadda jaruman ke gudanar da rayuwarsu a bayan fagen rayuwarsu a lokutan shirye-shiryen fina-finan da kuma wata rayuwa da suke gudanarwa a cikin rayuwar tasu. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment domin hakan shine zai baku damar samun shirye-shiryen namu na daga bayan fagen jaruman masana'antar ta Kannywood a duk lokacin da muka dora.